komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba. Godiya ta tabbata gare ka Allah, ka kawo mana rahama, ka ba mu gwarzon shugaba. Allah godiya muke yi ma, ka yi mini goma ta arziki, ka sa mini son annabin rahama, ka yi mini arzikin da ya fi na dukiya. Alhamdulillah na caba. Soyayyar da nake maka magauta sun dame ni, su faso suke yi na barka da na barka gumma su karni. Ina da kai dan gatan Allah, babu abin da zai dame ni. Masu min hasada sai sun bar ni, kai yana rike bazan tabe ba. Komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, da kai nake takama annabi, da kai halittu suke gadara. Wanda ya mummunar zance akan ka kisa ne babu kafara. Kai kadai ne mai wannan matsayin, wanda ya ki kai mummunar asara. Masoyin ka zai huta duniya a lahira ya girma azaba. Da an ambato sunanka hankali na yake tashi, wannan abu na min yawo a jiki, tsigar jiki na yana tashi. Kai da Fatima na rike soyayyar ku ba fashi, ba a samun ku a sauki, inna an yi haƙuri za a caba. Komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, kai na rike mai gidana a zuciya ta kai ɗaya ne. Kaka ga Fatima yarka, kai da ita duk ɗaya ne. Wanda ya so ka yanki ta azaba ya nima ne. Fatima ki cece ni, karke tafi ba da ni ba. Sharifai jikokin manzon Allah, ‘ya'yan Fatima da Aliyu, ku dafa mini na yi sama, kar ku dubi mugun hali. Fatima kimin haka don ma'aiki babban alƙali, sai da ku tafiya za ta tafi, in ba ku ba za a je ba. Komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, ni ba zan wuce ba sai na gaishe da waliyan Allah. Kun so annabin da babu kamar sa duk halittun Allah. Shehi Tijjani Shehi Inyasi, kaji manyan bayan Allah. Roko nake ku kai ni zuwa ga annabi ku duba. Ina jin daɗi in na tuna kai ne Allahu ya nuna, kai za a so a rabauta, wanda ya ƙi kashi za a ƙona. Kai ne Allah ya haɗa sunan shi da naka, girman ka ya nuna, wanda ya musa ya kafurta ya je lahira ya riske azaba. Komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, ba damuna babu rani soyayyar ka ne aiki na. Kullum a cikin shi nake, ba dare babu rana. Soyayyar da nake maka ba na yi wa kaina, kai kaɗai ne soyayyar ka yake sakana a cikin jazaba. Domin rahama aka yi ka, ba domin azaba ba. Rahama ne ga alam, kai ba ka so a yi makowa azaba. So kake kuwa ya sami tsira, ban ji mai hali irin naka ba. Wanda ya tashi ya yantu, ba shi da rabo a azaba. Komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, abinda ya zo da ni duniya ya Rasulallah kai ne. Na zo dan na same ka, farin ciki
na kai ne, ka yarda da sanda nake maka, in ka yarda kan yanda zan gane. Farin ciki na kai ne, annabi kai na zaba. Abinda nake nima a gare ka annabi ba za ka hanan ba, tausayi da yawan kyautar ka kullum ba za ka bari ba, har makiyanka ka ba su masoyinka ne ni ba za ka hanan ba. Kai ya mini arziki na ganin ka dan Allah ka duba. Kunin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, kai ka fi kowa a halitta, babu halittan da bata sani ba. Wane halitta ta san matsayinka, dai kaɗan kan ba zai ɗauka ba. Allahn da ya yi ka ya san wata halitta ba za ta sani ba. A duniya ba zo da sanin ba, a lahira ba za ki sani ba. Kai ake ki a sami azaba, kai ake so a sami rahama. Masu faɗin kai kamar kowa ne, ranar kiyama sai sun yi nadama. Nadamar da za su yi mara amfani ce, gare su jahannama za ta zama koma. Sai ranar kiyama za su isar ka, duniya da lahira kai ne shugaba. Kunin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, na gaba ka riga ka yi gaba. Yan bakin ciki sai dai su mutu, kai ne rabbi ya zaba. Saboda kai ake biya mana bukatu, ba dan kai ba annabi da musulunci bai zo ba. Mun gode da samuwar ka mu mun caba. Alƙawari na ɗauka, bambarin ka taimake ni kar na ji kunya. Annabi in baka taimake ni ba, duniya da lahira zan ji kunya. Zan taɗe na har abadan, tausaya ka sani sahun masoya. In ka taimake ni na dace, ka yanta ni kar amina azaba. Kunin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, annabi na kai ka fi kowa annabiya. Kai ne mai wanke zunnubi, ban ji irin ka ba annabi. Kai ne mai karɓan ayyuka, ba za a yi irin ka ba annabi. Ba za a yi wani kamar ka ba, ba za a yi wani irin ka ba. Soyayyar ka ba zan bari ba, soyayyar ka ba zan bari ba. Masoyin ka baya faduwa, kullum nasara sai ci gaba. Har abadan ba zai tabe ba, har abadan ba zai fadi ba, har abadan ba zai fadi ba, har abadan ba zai tabe ba. Kunin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, bani da abin da zan saka maka annabi, komai kayi mini. Kai ka ba duniya yanci, kai ka zo da addini, kai ka zo da duk alkhairi, kai ne ka zo da alqur'ani. Duk hukuncin da kai daidai ne, rabbi Allah ba zai sauya ba. Kai ake jin daɗin rayuwa, maƙiyinka ba zai huta ba. Ba shi ba jin daɗin rayuwa, har abadan ba zai dace ba. A duniya ba zai huta ba, a lahira ba zai dace ba. A duniya ba zai huta ba, a lahira ba zai huta ba. Kunin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, da kai ake samun nasara. In baka bayin nasara, akan komai masoyinka da gaggawa yake nasara. Masu kushe ka basu da rabo, sun tafka babban asara. A duniya sun tabe, a lahira za su shiga hukuma. Na tabbata gobe na za ta yi kyau, naje da ƙaunarka. Akan ka mutane su guje ni, saboda na zaɗe kana bi ka. Daga nan su fara aikinsu,
buwarin su kar na zo gare ka, ko me za su yi sun daɗe kai nake hange ba zan waiwaya ba. Komin wuya annabi soyayyar ka ba zan bari ba, a nan zan tsaya in huta ba domin na gaji ne ba, sai wani lokacin zan dawo ba zan ɗauki dogon lokaci ba. Sunana Sadi Sa'a, anguwa ta kan kurmi babba, ina roƙon addu'ar kuwa masoya ba za ku ƙi min ba. La ilaha illallahu wa Muhammadur Rasulallahi, la ilaha illallahu wa Muhammadur Rasulallahi, la ilaha illallahu wa Muhammadur Rasulallahi, la ilaha illallahu Muhammadu bazan barka ba. Komin wuya annabi soyayyar ka bazan bari ba. La ilaha illallahu wa Muhammadur Rasulallahi, la ilaha illallahu wa Muhammadur Rasulallahi, la ilaha illallahu wa Muhammadur Rasulallahi, la ilaha illallahu Muhammadu bazan barka ba.